magana akan rufe tsaraici shine dai abin da zamu ƙara gamu, saboda ko su mazan da suke magana in an gama ci kamilalliya sai a ce kai wannan ta aure ce, wacce ba kamilalliya ba kuma kawai sai yadda ta yi. Haka ake abin. Sannan in ma fa za ku fito ma wanda ake rafin din ma in su ne za su fito, wallahi abin ya fi yadda kuke ma tunani. To su wanda ake rafin din ma rafin din abun su ma ba komai bane. No no. No no. No no. No no. Tunda me mace ce za ta kai kanta, in ta kai kanta wajen saurayi sai ta yadda ya taba ko ina a jikinta amma kai ya neme ta. Shakali sai da burum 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 burum. A sake ta Rashid. So shi kuma ba zai iya controlling ba, ta ƙarfi sai ya neme ta. To kin ga duk irin waɗannan abubuwan ita ba ta isa ta fito ta bayyana ba. Ayat da kuka ɗauko jiya na ce muku ayat ta sama ƴar ƙaramar mai ƙaramin rubutu amin. Me babban rubutun da ku ake dukanta, ƙaramin rubutun kuma da maza ake. Saboda me in ka karanta in dai ka karanta daidai za ga wa kullil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum, can ma wa kullil mu'minati yaghdidna min absarihinna wa yahfazna furujahunna. Da dai irin abu ɗaya ta fara, an ce ku kiyaye ganin ku kiyaye tsiraicin ku, mu ma hakan. To kun ga waccan ta saman abinda take magana akai kenan, amma ta ƙasa in ka karanta wa yahfazna furujahunna la yubdina zinatahunna illa ma zahara minha wal yadribna bi khamrihinna ala juyubihinna ولا يبدين زينتهن إلا لبؤولتهن أو آبائهن أو آباء بؤولتهن حزوا قرشي duka yawan tannan sai da aka je ƙarshe aka ce menene aka haɗa maganan mu'minai maza da mu'minai mata, kuma aya duk sanda ta ce mu'minuna so tana haɗa jam'u ne, sai dai in yawanci za a yi maganar na mata daban shine a ce mu'minuna a ce mu'minati.